bani kiɗaɗe. Na yau waƙar zakin fama gare ni masoyi. Yana da halacci wanda ya bari shi bai gane ba. Makoɗan muna tafiyar Umar ba za mu bari ba. A NNPP jam'iyyar da ba mu gaye. Gida na amana wanda cikinsa ba ɓeraye. A dole da sarawa zakin maza a mazaje. Nagartacce ɗan Musa mai kawar da kudaje. Yanka na ciyawa zan yi kuma na da Allah ya sa na kammala aikin gona yau. Amma alaikum salam. Kamar ka san ko kuma ke nema wallahi. Ya kokari. Lafiya. Ya gona kuma ba. An dawo? Wallahi Allah ya yi. Na ga alama kamar aka ce ba. Wallahi aikin tun safe na mutum. A yaro. Kuma sai da na gama aiki zaka zo. Lokacin da na tafi ya musa baka zo. Ai cira hannu. Ya lokacin ne baka zo. Cira hannu. Ai rabu Yau mutum ne. ba. Na gode wallahi yara. Na gode. Madalla. Ya raka kuma ba bana gaisawa. Ina sauraron magana ce. Sauri nake ne na da. Magana ce mai muhimmanci maka zai tawa ba. To ina sauraron ku yara. Kaga dai mun dai Allah sarki daga binne kuka zo. wallahi. Kuma sannan ku ya hanya. To Alhamdulillah. ya kauyen namu. Lafiya kana bai kauye wallahi wallahi. Gaskiya ne. Wallahi yanzu dai haka mu muna tafiya. Ba Allah ne dan siyasa. Ya ku takara. Kuma kirki. Siyasa. Yawwa, kai da gaske. Gaskiya ne. Ya ne kana jin kana. Yayi ina sauraron ku yaro. Kamar kana da A'a, kawai ni yanzu ku nake saurare wallahi na taso daga gona gida zan. yanzu ba dai babu yanzu wannan To yanzu wannan ita ce fasa ce na babu wannan ita ce kwarai da gaske ce bas. kashi ba To ba. kwarai da gaske Ba damuwa, ya ba ba ka kowa ko da A'a ba ko ba da ba dai ku ban ba. Ba an naje gida na duba. Na duba ba ka jawo shi. A'a wallahi ba komai. to shikenan ba Na gode kun. ba da Kala da Allah ke hanya. Allah ke hanya. Kala da. Wato saboda shi mutumin kauye an raina wa shikenan sun zo daga binni. Kawai za a ban fassa. Ni kuma shikenan tun daga ni ban san abin da nake su suna nufin yanzu ban waye bane. Ai mu yanzu yan siyasa wallahi sai mun zaba mun darsi. Ba wai ka je ka ba mu hoto ba kawai shikenan mu yi amfani da hoto sai mun binciki wai ma me kai lokaci ka taba rike wani mukami da ka rike me kai mana. Yanzu wannan zuwa zan kawai ce kawai a bai awaki ko a kona ta wannan amfanin ta kenan a gona. Ko duba ba zan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ni gida ka shigo? Na shigo wallahi kice kina ma bai da mu abinci. Ni wallahi. To dama saurin da nake in zo in ba su abinci ashe amma kin ba su. Kice kin fara mai da bai kice wannan kin fara ba su abinci. Ni da wannan dinne da sala. Kun san wallahi yan siyasan nan ne kuma wani ya same mu a waje. Mu ya ce gashi ne ce to ni siyasan nan yanzu mun daina ta tunda siyasa yanzu ba mu da sa. Na kawo ta kibai awaki na ji za su. Me gida? Me gida? Wannan ai kaman hoton bawan Allah nan ne. Kina nufin mata wanne? Shi ne wannan ai. Ga ma murmushin sa nan. Ikon Allah. To wannan fasta. Je ki adana ta wannan. Kaki bai awakin nan. Yanzu Kaki kona. A ji a sa mana ita a daki. Yanzu Mata wallahi ai namu. Wanda ya bani ita yanzu zan fito waje. Zan je saboda kai ya nisa wanda ya kamata a kira. A samu abin da aka. Da sauran furan nan. ai akwai wasu mai. To dan Allah bari zan je Allah sabe ta. Ai wallahi ai namu. Yanzu ki duba wannan dabbobin da mata wallahi ya bamu. Ai da jini na fiki ma wannan dabbobin. Na fiki na ki ne amma kuma kamar nawa ne wannan dabbobin. Allah wa mu tawa ta albarka. A wannan fasa ba wannan bai kamata a ta kona ta kona. Zan je yanzu zan dawo. Zan je yanzu zan dawo. Wannan abu ne. Wannan ne gaban arziki. Ai ba za mu nan. Idan mun samu jarmai. Mai sai da hukun kwasiya. Dole mu canza lusari domin ba shi komai. Ga zaɓin makoda. Sako sa muke dangi kai ba za mu so ba.